Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. Suna na Sani wanda kuka fi sani da Sani Boy TV a wannan channel din. A wannan bidiyo ina so in nuna muku yadda za ku goge muryar mawaki ku yi amfani da sautin shi, ko kuma in ce yadda za ku cire muryar mawaki ku bar sautin ya kasance sauti ne kadai yake yi. Abin nan yana iya yiwu amma sai dai kuma fa ba akwai ne waka bane. To kafin dai in fara muku, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel idan har yau kuka fara zuwa channel din. Sannan kuma bayan kun gama kallon na bidiyon, in har akwai ni korafi ko kuma abin da ku gane ba, akwai wajen comment a can ƙasa da za ku yi comment sai ku faɗi matsalar da ba ku gane ba. To bari in nuna muku yadda ake abin. To da fari kana buƙatan ka san wani waka kake so ka cire murya. Misali yanzu bari ku gani mu gwada wannan waƙan nan. Akwai wani waka wanda na saving din shi a gefe, wannan waƙan da kuke ji, bari mu gwada shi. To wannan waka da kuke ji haka akwai murya da sauti da komai a ciki, amma kuma muna so mu goge muryar mawaƙi sai mu bar sautin kaɗai mai amfani da sautin. Abu ne mai sauƙi in har kana da application mai suna AudioLab a wayanka. AudioLab ma pro na shi, sai ka buɗe na application ɗin. Yana shiga cikin application abin da za ka yi sai ka ɗan ɗaga wannan abubuwa gidajen nan. Akwai inda aka rubuta karaoke effect, wannan wajen kenan. Wannan karaoke effect ana amfani da shi don goge muryar mawaƙi ko kuma don a goge sautinsa a bar muryarsa kaɗai. To wajen da za ka shiga, kana shiga zai kawo muku waƙoƙin da yake cikin wayanku kamar haka. Kun dai san 1B shine wannan waƙan da muka je na yanzu, sai ka taɓa wannan waƙa. Yana link za ku ga ya ɗan kawo muku wannan 'yan gargaɗi. Wannan rubutun abin da yake nufi shine yana nufin ba kowane waƙa bane ake iya gogewa muryar mawaƙin muryansa, saboda mai kasancewa wayansu waƙa suna da mai amshi a ƙasa da yake tashi, wanda in har ka goge muryar shi mai amshin gaskiya baya iya goguwa. Kuma wayansu waƙan kwata-kwata ne ma baya iya yiwuwa a goge muryar mawaƙin kwata-kwata, wayansu ba sa yiwuwa, kuma ba kowane waƙa bane ke yiwuwa. Saboda haka idan har waƙan da kake so ko kuma sautin da kake muradi kake so ka cire ka ga yaƙi, to gaskiya kada ka zargi wannan application ɗin, kuma sa'annan kada ka ce ni ban gaya ma cewa abin nan baya ba, kuma daga baya ka zo ka yi ƙorafin cewa wannan abin baya ake. Ka sani ba kowane waƙa bane ake iya gogewa mawaƙi muryarsa, sai wayansu waƙan kalilan daga cikinsu, amma dai yawanci dai waƙoƙi da yawa suna iya goguwa. To bari ku ga yadda ake yi. Bayan ya kawo muku wannan abin sai ka danna wannan OK. Kana danna OK za ka ga ya kawo muku wannan abin. Akwai abubuwa ƙanana guda biyar da kuke ganin su a ƙasar nan. Sai ka daga na farkon nan sama, na biyun ma ka kai shi sama, haka na ukun ma. Kana haka magana ya ƙare. Daga nan sai ka gwada play ka ji. To bari mai ɗan yi ruwan shi kaɗan gaba sai ku ga wataƙila ko muryarsa ɗin yana nan ko baya nan. Idan kun kula za ku ji muryar mawaƙin nan fa kwata-kwata ya zama to babu, sautinsa kaɗai ya rage. To idan ka ji gama saitan da kake so, ko kuma ka ji abin ya zo na ma daidai, kun ga alaman good a gefen nan, sai ku taɓa wannan alaman good ɗin nan sai saving na wannan waƙan. Kana taɓa wannan good ɗin sai ka ɗan jira shi haka, za ka ga ya saving. Daga nan sai ka gwada play ɗin ka ji. To kun ga dai a haka ake goge muryar mawaƙi a yi amfani da sautin sa, ko kuma a goge muryarsa a bar sautin. Kada ku manta fa bayana ga muku ba kowane waƙa bane yake haka. Saboda haka idan har ka ga waƙan da kake so bai bar Allah, kada ka yi zargin cewa ba a gaya ma ba, ko kuma a'a ka ce wai application nan ba yake. Haka ne yake, ba kowane waƙa bane ake iya goge ma murya. To na gode da wannan kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗa ku a wani bidiyo da zan sake ga muku a nan gaba. Bidiyo mai muhimmanci kuma wanda dai sai dai in kun kalle shi da tukuna. To sai mun sake haɗa da ku. WhatsApp na mutum. To domin kai haƙi na kawo na wasu mutum, kana buƙatar bin wayansu sharuɗoɗi wanda ba su wuce guda